السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. kalli wannan sirrin tasrifin insha Allah sahihin mujarraban la shakka. Duk wanda ya ce ba asiri to kamar ya ce ba Allah ne, domin hatta annabawa ma an yi musu abin nan kuma ya tasiri a kansu, balantana kai da kake ba tare da wani wannan ba. To ubangiji da Allah ya samu dace, kuma Allah ya biya mana dukkanin bukatun mu. Asiri gaskiya ne insha Allah, asiri gaskiya ne. Sannan kuma akan yi addu'o'i, shi yasa Allah ke cewa ai za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awati da'i idza da'ani falyastajibu lahu la'allahum yashhadun. Ga kuma tarin jama'a da yawa waɗanda suke turo mana da saƙon mun ga kuɗi, mun ga alert, mun gani malam, mun gode, mun gode. To muna ta godiya sosai musamman mutanen Kamaru, Togo, Nigeria, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa, Abu Dhabi da sauran ƙasashe. Muna godiya da fatan kuna lafiya. Saƙonni da muka aika muku ta akawun ta nita ta zuwa saƙo zuwa moto da sauransu, biznillahi ta'ala muna ganin saƙonnin ku kuma mun gode masha Allah. Sannan kuma wannan sabon aikin mu ne insha Allah da muka gabatar da shi da turaren ruhu wanda yake da dauke da hoton kuɗi na Najeriya. Sannan muna ayyuka da yawa insha Allah akan kowane kalan bukata, mallaka, jifa, karya sihiri, karya korar aljani, korar menene insha Allah duk abin da mutum ya kunsa insha Allah na bukatan sa, mutum ya dauki number mu 0810330478 ya mana magana a WhatsApp ko ya kira mu ya gaya mana bukatarsa da mu mai bincike, sannan kuma gaya masa dukkanin bayanin da binciken ya kunsa, sannan kuma mu taimaka masa ta yadda za mu iya alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah, idan farkon zuwan ka ne ka dore ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar all, sannan ka yi like, sannan ka tura ka yi share din wannan sirri domin yan uwa musulmi su amfana kamar da kai ma ka gani ka amfana bi iznillahi ta'ala. A cire kyashi insha Allah. Za ku ga kwana biyu ba ma kawo abubuwa da yawa, to abubuwa ne suka dan yawa, amma yanzu alhamdulillah insha Allah masha